hore ma abinda za ka ciyar, ka shayar, ka tufatar da iyalanka, a ce ka gaza yin haka, to kai a matsayinka na mutum mai hankali, yayin da kai wa iyalanka mugunta, so baka ganin ya ce ta waɗansu ka auro, kai ma wata ran sunan yakka mata a gidan wani. Akwai dodewar basira ga duk wanda Allah ya bashi damar abin da zai yalwata wa iyali ya ƙi. Wani abin da ya sani da mace, ya aure ta, ya kwanta da ita, ya mata ciki, ta haihu, bayan nan kuma ba abin da ya dame shi da ita game da abin da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta masa. Yan ya kamata mu sani Allah ne ya wajabta mu ciyar da iyalanmu, mu shayar da su, mu tufatar da su, mu nema musu matsuguni. Allah ya wajabta mana, kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa sadaka mafi girma, mafi falala da wani ɗa namiji zai yi ita ce abin da ya ɗauka ya sanya a bakin matarsa. Kuma duk namijin da yake lura da gida, ina mai tabbata muku Allah ba zai taɓa wulakantar da shi ba, Allah ba zai taɓa tozartar da shi ba. So da ka ‘yan uwa, kuma daina yau mata ya mugunta, mu rinka ba su haƙoƙinsu wanda Allah maɗaukakin sarki ya wajabta. Bayan mun sauke abin da Allah ya wajabta akan mu, kuma mu sani Allah zai ba mu lada. ‘Yan uwa musulmi, akwai azzalumai daga cikin mazaje. Wani zai kama matarsa ya mata ɗan karan duka, wani zai zage ta, wani ya aibaita ta, wani ya mata korar wulaƙanci. Bayan an ci moriyar ganga sai kuma a zo a yada koranta. Wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa menene haƙƙin da yake kan kowane ɗayanmu na iyalinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an tuɗi muha iza ɗanta, ka ciyar da ita idan ka ci, wata so ha izak ta saita, idan ka yi tufafi ka yi mata tufafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka zo za ka yi mata hukunci ka taɓa ta a fuska, ka dake ta a fuska, wala ta darbar waje, kar ka male ta a fuska, wala ta kabbih. Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ka muzanta mata, irin ababe na muzantawa, na aibatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ka kuskura. Wata rana ma ina ganin Umar ne dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, saboda ka hana mu da kimata sirrina mu ya manzon Allah, ya Rasulullah ka ba mu izini mu rinka sani su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku ashe ba zai ji kunya ba ya kama matarsa da rana ya mata dukan tsiya, sannan kuma da daddare ya tashi ya koma ya je gurin ta ya ce yana so ya kusance ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma ya sai shi ko wannan ba zai ji kunya ba. Da haka ashe sai muke fahimtar a daki mace ma bai halasta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan matarsa ba, manzon Allah bai taba zagin matarsa sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ce da shi muke koyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba kushe abincin matar shi ba. Duk irin abin da matan shi suka girka suka dauko suka bashi, in sha a tayyima, in ya so sai ya ci, wa illa taraka, in abincin bai masa kawai sai ya bashi, amma zai kushe shi ba. Halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nan a rubuce, historical biography na zamantakewar aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai mun kala ta ishe mu. Annabi zai yi wasa, zai yi dariya, za a yi kokowa, za a yi tsere da shi da matansa. So kai wani dan wani da ka ɗauko wance yar gidan wani ka zo kake azabta da ita kake wulakanta ta, ashe ba za ka ji kunya cewar ba ka kasa ɗabbaka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ashe ba za ka ji kunya ba abinda Allah ya wajabta a kanka ka kasa, daga ciyarwa da sharwa da tufatarwa? So da ka maza daga cikin ku akwai azzalumai. Akwai namijin da yake karko ne, shi zai iya rike wayan naira 100 ko 70 ko 80 ya ban matarsa da Nokia. Jama'a ko mun gane? Akwai ɗan namijin da sai ya dinki su 10 bai dinka matarsa ko turmi guda ɗaya ba. Akwai ɗan namijin da zai fita ya je ya ci abinci da nama da shayi da kwai da tsire, ya bar matarsa da tuwo kuka kullum da ta yi ba tana fama da ita a cikin gida. Wannan yana daga cikin tsari na rashin adalci, yana daga cikin tsari na zalunci, kuma wallahi duk mutumin da yake haka Allah ba zai bar shi ba. So da ka yan uwa, ku ciyar da iyalanku daga cikin irin abin da kuke ci,
ku shayar da su daga irin abin da kuke sha, ku tufatar da su daga irin abin da kuke ɗinkawa. Wallahi buɗe kofofin arziki ne. Abin mamaki kana namiji a ce ka kasa siyar da gidanka. So duk matar da ka saba mata babu, akwai ka ce babu, to akwai lokacin da babu in ka ce mata babu ma ba za ta yadda ba. Kamar yadda wallahi thumma tallahi idan matarka ka nuna mata akwanka lokacin da babu, da kanta za ta yi maka uzuri dan ta san da akwai da kayi. Ni dinnan ina da matar da bata taba bude baki ta ce mun ba muka za ba face sai ta ce in Allah ya hore, kuma ina alfahari da ita. Mana duk abin da za ta ce ya in kawo ko menene shi, ba za ta taba kallon ido ta ce wani kawo kuɗi mu siyo kaza ba ko a siyo mana kaza ba. Wallahi sai dai ta ce in Allah ya hore. Ina alfahari da ita bisa wannan namijin kokari nata, wanda tarbiyya ce wanda ina yin imani cewa ta samu shi daga iyayenta ne. Wallahi duk abin da aka tambaye ni kuma aka ce in kawo, idan aka ban kawo ba a sake tambaya ta, don an san babu ne. Dan in akwai an san sai an kawo. Ni kuma na yi imani da Allah, kawo da ake ta kansa kuma in an nema din ba a rasawa. In ma babun da mu da su din duka mun yadda babun ba za ta dawo mu ba, in Allah da sai ya kawo. Saboda duk ɗa namijin da yake wa matarsa bakar ruwa, so kamar yana janyo kansa talauci ne da kuma rashin yarda. In ka cika masa ka babu to ko babu ne ka ce mata ba ta taba yadda. Amma in matar ka samu, ya kamata ta gani a aikace, ta ga miya ta canza, ta ba ko mun gane an siyo abin da ba ta tsammani ba an shigo da shi cikin gida. Amma ka samu babu ko baka da shi matar ka ba za ta yadda ba. Wannan kuma nau'i ne na zalunci, ka yi wa iyalanka rowar abin da Allah ya hore ma, ko ka san daga cikin arzikin da kake samu dan uwa ka sani, daga cikin abin da kake samu a ofis ɗinka ko a shagonka ko a makarantarka ko a ina ne, to a matsayinka na mai iyali ka sani Allah ya baka da rabon iyalin. Allah ya baka mace ta ɗaya, ta biyu, ta uku da 'ya'ya ga su nan. Allah ya sanya kai ne wakilinsu, to rabansu Allah sai ya turo shi ta hannunka. Idan Allah ya turo rabansu ta hannunka, karki ka zalunci ko baka zalunci ba. Saboda mata suna da haƙoƙi masu yawa wanda ba za su musaltu ba. Amma namiji saboda rashin adalci shi kuma wai haƙƙin nasa yake so shi a sauki, amma shi ba zai sauke mata nata ba. Ba mutum bace. Har ka samu abin da zaka sayar da iyalanka ka zama marwaci, har ka samu da zaka dinka wa iyalanka tufafi ka zama marwaci, ba zaka iya ba. Har Allah madaukakin sarki ya hore maka abin da zaka biya musu kuɗin magani, matarka da yayanka sai su ciwo su kwanta, kana ji kana gani, kuma kai tsammanin Allah zai sanya albarka a neman ka. Duk mutumin da yake zalunta iyalinsa Allah bai taɓa sa albarka a neman sa. Duk mutumin da yake taimakon iyalinsa kuma ko shakka babu wallahi Allah yana zuba albarka a cikin neman sa. Yan wasu da yawa daga cikin maza waɗansu mu ne muke janyo wa kan halin kuncin talauci saboda gaza sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora na iyalan mu akan mu. So haka ina hada mu da Allah, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu sani Allah ya ba mu su a matsayin amana, sannan Allah zai tambayi kowane ɗaya daga cikin mu akan su, kuma ciyar da su, mu shayar da su, mu tufatar da su, mu kyautata musu, mu yi musu adalci. Allah zai sanya albarka a cikin neman mu, sannan kuma mu ma in mun haifi ƴaƴayen mun aurar da su za a yi musu riko kwatankwacin irin wanda muka yi wa iyayensu. Tun mutumin da ya cuci ƴar wani to ya shirya ce an cuci ƴarsa, kamar yadda in an cuci ƴarka ba za ka ji daɗi ba, haka ba karka cuci ƴar mutane. Kamar yadda ba za ka so a kama ƴarka a nakaɗa mata duka ba, karka kama ƴar mutane ka naka. Kamar yadda ka san aka zagi ƴarka ba za ka ji daɗi ba, karka kama ƴar mutane ka zaga. Kamar yadda ka san aka aibaita ƴarka ba za ka ji daɗi ba, karka aibaita ƴar wasu. Jama'a ko kun bayyanta, son zuciya kuma duk wanda ya aka tashi zai gabacin zuciya. Masu karin magana na cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk mutumin da ya kuskure ya aikata son zuciya to sai hadda bacin zuciya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki sa mu dace, Allah ka shirya mu, kuma Allah ka gane da mu, Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin daidai. aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi